da izala da ɗarika da shi'a da tijjaniya kai da kowace tsiya duka business ne. Na faɗa ina gida a zo a yanka ni. Annabi addini ɗaya bar mana shi ne addinin musulunci. Qala Allahu qala Rasulu. To jama'a, jiya na saki wannan bidiyo tawa inda nake cewa duk kungiyoyin nan business ce, ƙarya ce. Wasu sun zage ni, wasu sun ce min mahaukaci, wasu sun ce min jahili, wasu ma sun so su fitar da ni a cikin addinin. To alhamdulillah, idan kun gama zagi na sai ku gaya min wani kungiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake, ko kuma wani aqida yake. Bayan rasuwarsa Abakar wani kungiya yake, ga Umar, ga Usman, ga Aliyu, duk ku gaya min wani kungiya suke. Kun fi su san addini ne? Kun fi su san addini ne? Abada Allah, mu gaya mu kan gaskiya. Wannan kungiyancin da akidojin su ne matsalar addinin musulunci. Ko ka yadda ko karka yadda, ita ne matsalan addinin musulunci. Yawwa, ka gaya min limamin ɗarikan da yake shiga masallacin izala ya ja sallah. Ka gaya min limamin izala da yake shiga masallacin ɗarika ya ja sallah. Akwai wanda ma za a iya dukan shi. Annabi ya san da wannan, annabi ya koyar da wannan. Malami zai zo ya yi wa'azi, dan ba malamin ka bane ka karyata shi, ka zage shi, ka ci mai mutunci. Wallahi kungiyanci da aqidanci da shi ya ja wannan. Kun zo kun raba kan al'umman musulmai. Wa'innan sun yi can, wa'incan sun yi can. Ka gaya min wani malam, kai ba a kanin kowane malami da mutunci. Idan kai ɗalibanka suna ma kallon mutunci, wa'incan ɗalibansa ba sa ma kallon mai mutunci. Babban burin ku shine mutum ya yi kuskure a ƙaryata shi. Ba abin da yake faruwa ba kenan. Assalamu alaikum, Malam Damfo kenan ko? Gaskiya ne. Lalle wannan bayanin da wasu da yawan gaske za su ce gaskiya ne ya faɗa. Wasu kuma sun san cewa akwai kusakure, ko in ce kuskure ne ma. Duk da cewa a ciki akwai maganin da ya faɗa, ba a cewa duka da ya faɗa, domin al'insanu aduwwu ma jahila. Wannan shine. Wato, ka yi tambaya, kuma yana da kyau wannan tambayar idan aka baka amsa, duk da ka ɗauko karatu ne mai faɗin gaske, mai faɗin gasken gaske. Idan aka baka amsa bakin gwargwado, yana da kyau ka yi bayanin ka gamsu kuma baka gamsu ba. Domin darasi ne mai faɗin gasken gaske ka ɗauko. Lalle ƙungiyoyi da ka faɗa suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka taimakawa lalacewa na musulmai. Ba wai na addinin ba, na musulmai, lalacewar musulmai. Tabbas ƙungiyoyi. To amma babban gyaran da zan fara yi ma anan cewa shi'a ba ƙungiya ba ce. Sauran wa'in da ka faɗa suna da dama za su iya kare kansu akan haka, ko ba su da dama, wanda ya rage nasu, amma ba ƙungiya ba ce shi'a. Shi'a ba ƙungiya ba ce. Kuma lalle shi fiye yin halitta manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ba wai wace ƙungiya ya ko wace menene ya ba, shi ya kawo musulunci. Amma bayan ya kawo musuluncin, lokacin da zai bar duniyar, cewa ya taraktu fikum thaqalaini al-islam wal qur'an, ko qur'an wal islam. Taraktu fikum, ba haka ya faɗa ba, ya ce ne taraktu fikum thaqalaini kitaballahi wa itrati ahla baiti. Tun farko ya kamata ka san me kalmar shi'a kafin ka ce shi'a ƙungiya ce. Kalmar shi'a tana nufin magoya ba ko jama'a, domin Allah ma ya amfani da ita a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala ya faɗa wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Wato abinda Allah subhanahu wataala yake nufi anan, daga cikin magoya bayansa ko jama'arsa akwai annabi Ibrahim. Sannan Allah subhanahu wataala ya sake faɗa cikin Alƙur'aninsa kan annabi Musa, yace hadha min adubihi wa hadha min shi'atihi fastaghatha alladhi min shi'atihi ala adubihi. Kaga wannan kalmar shi'a jama'a ne ko magoya baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisi ingantacce da yake cewa ya Ali anta wa shi'atuka fil jannati wa gadibukum fin nar. Jama'ar Imamu Ali ko jama'ar iyalan gidan manzon Allah, shi Imamu Ali kanshi shi ma dan shi'a ne nawa ina manzon Allah. Ka fahimta? Idan kai kana iya zama dan shi'ar manzon Allah cikin jama'ar manzon Allah kenan, ka zama su. Shi Imamu Ali kana iya zama mabiyinsa, masoyinsa, ɗan shi'arsa. Sannan shi kanshi Imamu Ali yana iya zama shi'ar ɗin. To wannan ba wai ƙungiya ba ce ba, kuma da nassi ne
manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce taraktu fikum thakalaini kitaballahi wa itrati ahla baiti din nan ra'as din su ainihin babba shugaba daga cikin ahla baiti shine imamu ali alaihi salam. To da haka in ka ji ana shi'a mene shi'atu aliyin ko shi'atu ahli baiti, ba kungiya bace. Wannan gyara na farko kenan, ba kungiya bace. Kuma duk wanda ka gani yana kan shi'ar shi ne, ko dai kana shi'ar manzan Allah ko kuma kana shi'ar shaidan ko ma menene, amma dole ne ka zama bayyawa ka ce wai duk kungiyoyi bata ne. Tabbas Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, kar ku rabu ku zama kun ɓatar da darajar ku, wato kun zama kun wargaza kanku kenan, kun tafiyar ku ta lalace. To wannan ƙungiyoyin da kaga an ƙirƙiro su, tabbas wa'annan inda nace maganan ka tana da kyau, wa'annan ƙungiyoyin ɓata ne in ƙungiya ce. Duk ƙungiyar da ka sani a musulunci ɓata ce, domin ai hadisi ne ingantacce mutawatir a cikin littattafan ahlus sunna da yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan al'ummar musulmai tashi za ta kasu kashi 70 har da 3, ɗaya ne kawai suke kan gaskiya, waɗanda suke abinda yake a kai ba su canza ba. To wannan fa karatu ne sosai dan fo ka ɗebo, domin yana da kyau da ire-irenka masu wannan tunanin kasi tunanin cewa wai dukka ƙungiyoyi ko menene wa'annan ƙungiyoyin bata ne, shi a har su ma sa shi a cikin ƙungiya, wai su sa shi a cikin ƙungiya saboda kawai rashin rikicewa an sa mutane da su a kwakwalensu sun ma kasa bambance me ƙungiya sun kasa bambancewa har suna sa shi'a a cikin ƙungiya. To kar ire-irenka masu irin wannan tunani, lalle an bata musu kwakwalensu tun farko. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dora mutane akan turbar bin Qur'ani da iyalan gidansa ne, aka kauce aka ce ba haka ba, Qur'ani kawai zabi. Shi yasa manzo aka samu su ƴan Qur'aniyin, Qur'anin kawai suke bi, su sun bi asali tun farko da aka ce ba za a bi manzon Allah, ba za a bi abinda manzon Allah ya ce ba, Qur'anin Allah ya shi mutu. Kaga su sun tun farko ba su bar wannan abun ba, suna nan Qur'anin su suke bi, an same su yanzu haka suna nan. Kaga an samu matsala ke da haka za a rikirkitar da kwakwalen mutane a rasa ina gaskiya take. Amma karatu da bincike, ka buɗe kwakwalwarka sosai da sosai, ka yi tunani, ka yi bincike, ka gano gaskiya, ka yi riko da ita. Kowane layi Allah subhanahu wataala ya fahimtar da kai, yasa ka gane ita ce gaskiya, ka rike ta, shikenan ka tsira. Amma kar ka zauna da abubuwan da mutane suke ta faɗa, a ce kaza, wannan kungiya bata ne, wannan kungiya bata ne, wannan kungiya dukka a bata ma tunaninka, ka rasa tudun dafa. Domin ba yadda za a yi ka je ga manzon Allah sai ka bi ta hannun wanda zai shiryatar da kai. Ba ta yadda za a yi ka ce yanzu kai, kamar yadda ka faɗa a cikin comment ɗinka, waye shugabanka, waye na jagoranka, waye ke, sai ka ce wai kai manzon Allah shine jagoranka, shine shugabanka. Ba musulmin da zai ce ma manzon Allah ba shine jagoransa ba. Amma Allah ya san da haka. A cikin Alƙur'anin sai yake cewa adi'ullaha wa adi'ur rasul ulil amri minkum, ka bi Allah da manzon Allah, sannan kuma da ulil amri. Su waye ulil amri min nadin? Shine aka toshe muku kwakwale ku kasa ganewa. Da haka dole ne mutum ya ta rawa ya rasa ganewa. Wani ma sai ka ce duk kamar yadda kake faɗa din nan, mutane da yawa na faɗa duk ƙungiyoyin nan gabaki ɗaya faɗa ne, da haka kawai ni ba ruwa na, kawai shikenan. To ba ta yadda za a yi ka kai ga manzon Allah ko ka fahimci addinin ka cikin wayannan ƙungiyoyin da kake cewa bata ne, sai dole ka bi ta wani malami ya karantar da kai, ya fahimtar da kai, sannan sai ka gane inda gaskiya take. To idan aka bi ra'ayinka kai dan fo gabaki ɗaya fa shikenan fa, maganar wani a ce za a bi wani shirya ko a bi wani malami ya fahimtar da mutane gaskiya su gane fa ba zai yi ba fa, ba zai yi bane kawai. Saboda mene? Yanzu muna da buƙatar manzon Allah ne kai tsaye za mu yi magana da shi, ya magana da mu, shine kawai. To wannan ba gaskiya bace, kuskure ne sosan gaske. Kuma wallahi yana ɗaya daga cikin abin da malaman suka jefa mutane cikin bala'i, sun ki bari mutane su fahimci ina gaskiya take, su riko da ita kawai. Suka jefa mutane iskal yanzu kawai inda gaskiya take ma kai ba gaskiya ka bace a wurinka, da gaskiyar da kare duk kada su ka buge su. Wannan bayanin naka yana da wato magana ne mai tsawon gasken da ya kamata a warware ta da hujjoji da sauransu, amma wannan tsokacin kaɗan da na yi, ba mamaki zan ƙara ɗora wani a gaba. Amma yana da kyau a yi karatu ne, a yi bincike. Ba wai mutum kawai zai zo an haɗa ma ƙarya da gaskiya, ana so ka yi bincike ka gano gaskiyan, sai a ce ma to yanzu kawai da ƙarya da gaskiya duk ka jefar da su kawai.
kaga batan ke ne ya an shiga bata ba karamin bata ba, ka shiga duhun da yafi wanda kake da. Dole ne ka tsaya kana da hankali da iliminka da tunaninka da sanin ya kamata kai bincike ka gane inda gaskiya take kai riko da ita. Dan ba za ka koma ma Allah ka ce kai dukkan su ka basu waye shiratar da kai har ka gano cewa yanzu dukkan su bata ne, sai ka bi hanya. Wace hanya za ka bi? Dole sai ka bi wa'annan hanyoyin da kake ce mabatacci ne, ɗaya daga cikin su. Dole sai ka bi hanya ɗaya daga cikin sannan sai ka gano inda gaskiyar take, sai kai rubuta. Allah subhanahu wataala ya san cewa ai ba muna tare da manzon Allah bane zai rika gaya muna magana muna riƙewa muna ji muna ganin shi ba, zai bar duniya shi yasa ya wasiya. To wace wasiya ya bi? Ina wasiyarsa? Rashin gane wasiyarsa shi ya jefa mutane cikin wannan halaka. Allah subhanahu wataala ya kare mana gaskiya mu riko da ita, mana bata mu nisanci ta. Assalamu alaikum.